akwai wata baiwar Allah yar siyasa ce yana kiran ta Hajiya Najatu ta zo ta ci mutuncin Malam Isa a Lifanta to abin da kika yi kin yi kuskure Najatu kin yi kuskure domin wannan abin da kika yi suka ne ga musulunci suka ne ga addini kuma suka ne ga malamai da ɗalibansu a mizani da adalci da alkhairan Malam Isa a Lifantani da kuskuren Malam Isa a Lifantani alkhairansa sirrin jayi ne kuskurensa mu muna amfani da zahiri abin da yake gaibi na Allah ne iya abin da muka sani aka Malam Isa a Lifantani alkhairinsa ya fi kuskurensa yawa domin da adam ne shi shekara nawa yana karantar da al'umma shekara nawa yayi yana tsamo mutane min az-zulumati ila an-nur daga duhu zuwa ga haske babu wata rana guda da kika taba yaba masa babu wata rana guda da kika faɗa alkhairinsa yau kasar ta damarmale ta lalace malami ne bai fito kin zo kiki condemning dinsa kuma tun da kike siyasar nan tun daga ran da kika fara siyasar har yau ni ba ga abin da kika amfani wa addinin musulunci ba ban ga abin da kika amfanar wa 'yan ƙasan ba musulmai da kiristocin jahilci ban ga abin da kika amfanar ba sai zage-zage da cin mutunci an aiko ki ne ke abin da kike a siyasar musulunci ya yi da shi ke ba bakare ce ba ce uban wa bai ce ke ki fito siyasa a ina Allah ya ce yana son ganin ki ba kai ne Allah ya ce wa mata wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna ya ce wa karna fi biyu cikuna ki zauna a ɗakin mijinki uban mai fito da ke daga ɗakin mijinki uban mai fito da ke daga ɗakin mijinki in ba munafurci da rashin tarbiyya ba wala tabarruji da tabarrujal jahiliyyati ne kan ki dinga tabarruj irin na jahilan farko idan ban kaɗa da ja ba za ki ƙara fitowa ma ki yi magana ba domin muna da ijiyayyun maganganu da ƴan uwanki 'yan siyasa suke da shi a kanki kuma an gaya miki wannan maganar za ta ruda mu ne saboda haka bada Isa nufin tabi Allah ba da sa'a muna tare da kai 100% kuma da sauran malamai ma sai ne ki mutu da ke da magoya bayan ki muna kan hanya takara wannan takarar da malamai za a yi ta kansuloli malamai ciyamomi malamai yan majalisun jiha malamai sanatoci malamai gwamnoni malamai ki mutu a yi a Kaduna ma an samu wani shiga Ahmad Tijjani ya fito ta gwamna ba muna tsarkake Malam Isa bane dan adam ne dan uwanmu yana daidai yana kuskure amma alkhairinsa ya fi kuskuren sa yawa alherinsa ya fi kuskuren sa yawa ya da shi madu sa fi dalla na ja ki ja girman ki duk da yanzu ba ki da wani girma mu a wurin wallahi ba wani girma da kike da shi ki ma tukun yake kike karewa shi ma yaje karanta shi amma tashin ci dan kasa ne shi yana da yanci shi Nigerian indigen yana da yanci da zai fito takara kuma muna roƙa masa Allah ya bashi sa'a amin amin Allah ya bashi sa'a amin amin Malam Tijjani da tijjaniyarsa wallahi ta Allah ya baka sa'a amin kuma Allah ya bashi sa'a amin amin inda wani ma ya fito kuma za a fito din za a fito malamai ku fito kan wani ya furke maganar banza ne da fitsarin da na yi bare da wannan maganar ta yi wasu da wasu daya ka ne gaba zan iya gane kalan fitsari na bare ko to haka wannan maganar ta ba su da bambanci a hirdinci da malamai ba sau'inki bane ba abokan wasanki bane kuka nawa aka taba yi a baya yanzu ya zama dariya nawa aka yi a baya ta zama kuka ya ɗauko wani tsohon kasa ɗinsa ai ba mai zama minista sai mara imani kuma gashi Allah sai ya zama minista to kuke raba imani ko kuke aisha imani sa'an nan jama'a menene ba iya canza shi a duniyar nan abubuwa guda uku ne duk duniya ba wanda ya isa ya canza su wallahi ba wanda ya isa ya canza ikon Allah duk abin da Allah ya kuma Allah ba ya isa ya canza kuma ba wanda ya isa ya canza tsufa ta dawo samantaka
kuma babu wanda ya isa ya canza mutuwa ta dawo rayuwa waɗanda abubuwa guda uku su kaɗai ne ba su canzuwa kawai na iya canzawa na ja baki sani ba an da laha ala kulli shay'in qadir Allah akan komai mai iko ne zai iya bashi gwamna ko wata zuwa guda sa'an yanzu a ƙasar nan mun yi vice president Osibanjo faso ne kan ya bauta faso rabaran fada ne da coci ɗinsa an yi gwamna rabaran joli inyami taraba state mata vice president yanzu ta Najeriya shugaba Remi Tinubu Remi da cocinta duk ba ki fito magana ba sai malamin addini huwayi wace ce ce an aiko mana ke wace ce ce you should mind yourself da ki shiga taitayinki ki shiga taitayinki ki shiga taitayinki kowa zai yabu ya zo da lafiya ko da albaji kai banda malamai su kuka rena mawayo kowa yanzu malamai suka ce za su fito takara akwai wanda ya sai magana ne akwai wanda ya sai magana ne malaman ba su da karatu da za su fito takarar ne ko ba su da yanci da za su fito takarar ne muna fama da jahilai Allah ce mutum malaman sun fara fitowa da ce za a haɗa baki a karya musu gwiwa ki karya musu gwiwa malam isa da kwanta ba fito da sunan Allah ba da sa shaka mata jani ba guruntun na bauchi ba kai ma guruntun da halima ya fito wannan tijani namu na Kaduna fito da sunan Allah duk wanda ya ji zai iya ya fito iya kudinka iya shagalinka iya barkinka iya jihunka iya mu'amalarka da mutane iya ƙuri'arka ba ta mana tsari muna kan wazi akan watan Ramadan ta zo ci shigo mana da abin da hankalin mu zai dauka